Abdullahi MD ne, ni din naku ne. Ga tambarin albarma zan wadoti a dan girma dan tulo garin albarma gari mai asali. Ga tambarin albarma zan wadoti a dan girma dan tulo garin albarma gari mai asali. Kai na Aisha dogo a dangari dan asali zubin fure. Dotti namu ne ku makiyaya haƙuri kuna so ya ci baya. Dotti ya doshi gaba tafiya ta tafi kenan Allah ne ya daga shi tsakanin da rata. Ta tambar albarma zan wa dotti a dan girma dan tulo garin albarma gari mai asali. Kuma hassara dama ku bari ku daina yi gayan ya tafi tafiyar fama ci gaba. Dotti baya gaba bai san ya ake ba ya san mai gaba. Ka ci dubu sai ce to ka sha tabara da yasin kabar sa'idu da lado kuma iyaya haƙuri. Ku Aisha na dawo gare ki ne, Dotti naki ne, ai dama abinki ne, Allah ne ya baki shi, ba boka ko ko malami, ki kama shi ki bai kula. Ke ku Aisha na ji yana tayyabanki, ba shi faɗin ayyubanki. Ka tambayi alfarma zan wadoti a dan girma dan tulo garin alfarma. Daji yana tayyabanki, yar gidan manya ce garin mu kam an san ku babanki ma malami ne. Na taya ki da murna ki gaida Umar Abba siliki na gari sun samu. Ki ba shi kula, kai ka rike ta da kyau. So da ƙauna ku rike shi da kyau. Ina kuke dan uba ku bar su sun ci gaba. Garin mu ya ci gaba, tulo mun ci gaba kamar ku ai babu su. Ta tambayi alfarma zan wadoti a dan girma dan tulo garin alfarma. Ta tambayi alfarma zan wadoti a dan girma dan